Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah yau za mu na muku yadda ake hada Hassan da Husaini a wayar Android. Insha Allah abin da muke roƙonku shine ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku sabbin bidiyo da zarar mun dora. Insha Allah muna fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri. Insha Allah biyo mu kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Masha Allah, kamar yadda ne muku bayani a baya na cewa yadda za ka haɗa Hassan da Husaini, wannan ma wani ɗan wane ya mana wannan tambaya ɗin. To insha Allah abin da za ka yi na farko shine idan ka zo ka sa green background a bayanka, to za ka yi magana a matsayin cewa kai ne Hassan. Misali, idan kai magana a matsayin kai ne Hassan, to sannan kuma za ka tsallake daidai maganar da kake so Husaini ya yi. Misali, in kun saurari wancan bidiyon na farko za ku ji irin wannan. In ka ce misali ka ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, sai ka shiru a zuciyarka, sai ka ƙudura cewa kamar kana cewa a barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yana karewa hallo sai ka sake ɗaukan magana, sai ka sake ɗorawa a kan maganarsa, sai ka daidaici iya wannan magana, ya zama magana a ce duk maganganun da za ka yi ya zama a ce ka haddace waɗannan maganganun. Idan ka haddace duk maganganun da za ka faɗa, abin da Hassan zai faɗa da abin da Husaini zai faɗa, daman ka haddace su. Na yi muku bidiyon ne daman a takaice saboda kada a tsawaita da yawa. To in ka yi wannan, kowanne haka ka ɗauke shi daban-daban, kuma da green background kamar yadda aka sani tun da an cire background ɗin. Na'am, ana yi ta wasu hanyoyin daban-daban waɗanda ba waɗannan ba, amma mu yanzu saboda ba mu da kayan aikin da za mu yi da wa'incan, insha Allah yasa dole za mu yi da wannan. Amma lallai ana yi da wata hanyar wacce kamar kyamara ba waya ba, tunda mu yanzu da kyamara muke kyamara bidiyo. Da haka yanzu abu na farko, in ka gama wancan ɗauke-ɗauke na green background da za ka yi kamar yadda na muku bayani, sai ka zo ka shiga wannan gurin kamar haka. Idan ka shiga, za ka shiga kamar nan, kamar yadda kowa ya sani. Idan ka shiga nan zai kawo ka nan, za ka je ka samu background ɗin da kake so Hassan da Husaini su kasance a ciki, sai ka shiga media kamar haka. Idan ka shiga media, sai ka duba inda background ɗin da kake so yake, sai ka shiga misali kamar nan. Misali ga background nan anan, misali bara in ɗauki kamar wannan background ɗin. Idan na ɗauka ga good ne in yi good haka nan. Idan na haka misali wannan background ɗin nake so in sa a su Hassan da Husaini su kasance misali, to zan ɗan buɗa shi daidai gwargwadon ya adadin yawan wato bidiyon. Sai yanzu in shiga laya don ɗauko bidiyo ɗin daban-daban waɗanda na yi aikinsu. Misali ga laya nan, sai in shiga wajen media ɗin can. Idan na shiga wajen media, zan je ɗauko wannan bidiyo da na yi. Misali bara mu ɗauko Hassan ko Husaini daga cikinsu. Misali ga ɗaya nan. Idan na ɗauko wannan, kun gan shi ko? To misali bara in gama daidaita shi tukunna. Kamar da kuke gani misali ga shi nan. Yanzu sai ɗan gyara shi, ɗan tsaftace shi. Misali kamar faɗinsa da kuke gani, zan ɗan rage wajen koren wannan yayi yawa. Misali in yi cropping, sai ɗan janyo shi haka kaɗan, ɗan rage faɗin, sai in bar shi. Idan na bar shi, kun ga zan danna wancan good na sama kamar haka. Idan na danna, za ku ga bidiyon nan shi kaɗai ko, sai ɗan buɗa shi misali kamar haka, gwargwadon da yadda nake son girman bidiyon. Misali ƙaddara haka nake son shi. To sai in taɓa hanyar in cire background ɗin. Misali dama wannan duk mun yi a baya, sai ka zo ka taɓa wannan chroma key. In ka taɓa, sai ka taɓa enable. In za ka ga ya fita background ɗin, to za ka iya ka sassaita shi a nan gwargwadon yadda kake so. Misali ƙaddara cewa mu gashi haka mun saita shi, za mu danna wannan good na sama kamar haka. Idan muka danna, za ku ga ɗaya daga cikin biyu ya bayyana. To za mu je mu ɗauko ɗayan, shi ma ɗayan mu danna layer kamar haka. Idan muka danna layer, mu je media kamar haka, sai mu je mu ɗauko ɗayan, ga inda ɗayan yake nan, sai mu taɓo shi ma ga ɗayan inda yake nan. Misali hima ɗin za ku ga wannan koren ya yawa da yake a guri ɗaya na ɗauke su,
sai in yi cropping in dan rage shi ma faɗinsa kamar haka, sai in danna wannan good ɗin dai kamar haka. Idan na taɓa za ku ga gashi nan shi ma ɗayan ya zo. Misali shi ma zan iya ƙara girmansa gwargwadon yadda nake so. In kamar haka nake so, misali ƙaddara a haka nake son shi, ko kuma matso da shi kusa da ɗan uwan shi kamar haka. To zan iya in cire background ɗin kamar haka, shi ma in shiga chroma key kai, sai in shiga enable. Idan na buɗe zan shiga in saita nan gurin, misali ya setting yadda nake son shi, kamar ƙaddara ga hinan na saita kamar haka. Idan kun duba za ku ga misali, bara ku ga in shi kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkan mu da yau, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda ake hada Hassan da Husaini a wayar Android. Insha Allah abin da muke roƙon ku shine ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin bidiyo da zarar mun dora. Insha Allah muna fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri. Misali yauwa, to kun ga yanzu da yake hiwar ina dan ban kai ƙarshe ba, kamar misali kamar ya kai kamar ƙarshen haka, kuma na ɗan ma za ka ga ba su fara da farko ba. To wannan duk ba wani abu tun da tare da ya su ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To dai kun ga yadda na haɗa wannan, masha Allah kun gan shi ko? To in ka so tun da misali ga su duk iri ɗaya ne ba wanda ya canza. Don ka za ka iya ɗan canzawa ɗaya kala ya zama ɗan baki-baki haka misali. Ko da yake kawai wannan da ya ra'ayin mutum ne, yana da kyau mutum ya yi, na'am ba kowa zai so ya zama da su baki ba. Amma yanzu ga hina in ka so za ka iya wajen yin bidiyon ka sa shi ya kalli dan uwan shi sosai, ya zama ka kalle shi sosai inda ya kamata. Yanzu wannan ni ban kalle shi ba sakamakon haske ya yi min yawa inda nake dauka, in na juya sai ya zama duhu ya shigo, yasa amma da za mu yi fesun din juna ne sosai kamar yadda kuke gani. To insha Allah wannan hanya ne za ka bi ka haɗa Hassan da Husaini. Wannan ita ce hanya wacce take kusan mai wahala. Akwai kuma waccan ɗaya hanya wacce na gaya muku ba mu da kayan aiki da za mu irin waccan hanya ɗin. Da haka insha Allah wanda suke sabbin zuwa ne su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanya za a dinga sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Muna fatan wannan darasin ya burge ku sosai. Muna godiya da bibiyan mu da ake ta yi. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.